kai yanzu banda ana maulidin annabi ba sai ka tambayi wani a cikin matasanmu yaushe aka haifa annabi ya kasa faɗa ba wallahi sai ka tambayi wani a cikin matasa dan shekara 18-20 yaushe aka haifa annabi a wani wata ya kasa gaya maka. To kai da ka sani in watan ya zo kana murna watan maulidin annabi ya kama, kana taya annabi murna, kana yin alheri, kana yin sadaka, kana yin abinci, kana yin dinki, kana kaza duk dan nuna farin ciki ga manzon Allah. To ga dabino ko tattara dabino ya koya maka shi yayi shauki ga annabi, kai ma a ga haka a zuciyarka, a ga haka a lokacinka. Akwai wanda da watan ya zo in ma dai an ce ranar takuta ha ba ma irin ran takuta ha ga dan uwa malaka duk shekara rago yake yanka mana kuma ya kira uwar da yan uwa da waye kan kowa a zo a ci murna yake yi da haihuwar annabi. Haka ake son soyayyar manzo Allah, haka ake bukata. Kai ma nuna farin cikinka watan annabi ne yau, to me yasa kai manzo Allah ga dabino da yayi kuma annabi ya murna da shi, kai ma nemi wannan a gurin hadaran manzon Allah.